kace mini an seal container din ya zamu yi mu gani. To inda buka fara tafiyan kenan an tafi da wannan abun ba mu gan amsa ba ba abinda mun gani wasu nuna mana abinda an cire mini ba ina ta fama da ciwo har salimin ni ina ta fama har yo ba rana da ba mu kashe kudi shekaran jiya zuwa jiya ban san zan tashi ba Allah ne ciki alantakan shi ya daga ni da safin nan saboda haka nayi ta kai naje na same shi nace doctor ba sauki kuma tunda yayi mun aiki ba magani suka ce wannan abinda aka cire waya bata wayan kashi shika waya bata ba magani ba komai har yau ina fama tunda yayi mun surgery ba magani ina fama da ciwo ciki yazo ya tura ni wanje jute ya kira wani doctor a waya ba wayan bani referral letter ba wanje jute na je jute suka tambaye ni wane iri surgery ai miki nace ni ban sani ba sai sun ce ndawo ran Monday ndawo so da su ganni na dawo ran Monday sai da zan dawo ran Monday sai tunani ya zo mun cewa ki je ki karbi fodan ki a Barodi ko tunda sun ce ba tunda sun tambaye ki ni ban san wane iri surgery ai mun ba sai na je na karbi folder din